A'a, ai babu wani aljani da zan raba gado. Idan ku dinga raba gadon ku uban ku ya mutu. Nan ba kuka saka ni na tafi bangon duniya ne don raba muku gado uban ku ya mutu. Kuka ce ban muku adalci ba tun daga bangon duniya yayin ku yi tankaɗo ni na haɗo hoto. Saboda yayan ma ku sani ku. Ba wani aljani da zan ƙara raba gado. Kuma duk yaron da ya ƙara zo ƙofar gida na in raba langa yana ci ubansa wallahi. Haka kawai ku dinga tare min da ƙura a ƙofar gida. Ku aljanuwa ku ce? Ai ba wani aljani da zai daina ni ina kallon ku. Kowa zai ci ganin kansa abin da ya gana ma a garin nan ne. Ko me zai yi? Kuma ko ƙara zo ƙofar gida ku kai langa yana ci ubanku. Allah wallahi. Wannan hauka ne. Iskanci ne wannan ni ba mu iskanci. Alaikum assalam. Kanu lafiya muka ganka ana hidibi kake yi? Ai na hauka ce yau wata na 5 da kwana ko 5 ne da kwana 3 da haukacewa. Ka haukace? A haukacen? An kai ni gidan mahaukata na dudu mai gadin gidan na dirke shi. Na gudo. Da na zo gidan yanzu duk bayan kwana 2 ina jin hina karya mutum. Duk bayan kwana 2 sai ka karya wani. To yanzu dai yau kwana na 2 ban karya kowa ba. To yau na 2. Saura minti 5 ina jin ma zan karya wani. A yanzu